Kasar Libya na shirin kaddamar da wani babban kame bayan da ministan cikin gida na kasar ya fitar da wata sanarwa ta musamman akan yadda bakin haure suka yi kaka gida a manyan wurare wanda kasar take tunkaho da su. Wata sanarwa ta musamman da ta fito daga bakin ministan cikin gida na kasar, musamman ma masu jagoranci ko masu mulkin kudancin kasar da suka fitar a baya-bayan nan. Na kuke in umma Hausawa mazauna kasar Libya? Ku tsaya ku saurari wata sanarwa ta musamman wadda ta fito daga bakin Imad. Mutumin nan da kuka yi ma suna tauraro mai hutsiya, bayyana shi ba alheri ba. Wata sanarwa ta musamman da ya fitar akan bakin haure masu zaune a kasar ta Libya ba tare da mallakar takardun da suka ba mutum damar zama a kasar ba, ta tada hazo. Kuma wannan ya sa hankalin duk wanda suke zaune a cikin kasar ba bisa ka'ida ba, a hankalinsu ya tashi. Akwai abin da za mu bayyana muku wanda zai amfanar da ku. Magana akan ziyarar sabon shugaban kasar Benin jamhuriyar Niger ta tabbata gaskiya. Bayan da bayanai suka tabbatar da cewa a ranar 2 ga wannan wata da muke ciki shekarar 2026, sabon shugaban kasar zai yada zango a cikin kasar jamhuriyar Niger. Ziyara ta musamman wadda za ta kawo ƙarshen rikicin da yake wakana tsakanin bangarorin guda biyu. A tun da maricen yau dai litinin ake ga yadda babban birnin kasar ya ɗauki harama da kuma ƙyale-ƙyale na tutar kasar Benin a bakin titina. Wanda wannan ne ya ƙara tabbatar ma da mutane kan cewa gobe ce rana mai mahimmanci ga shi sabon shugaban ƙasar Benin, da ma wanda suke zumuɗin ganin cewa alakar da yake akwai tsakanin ƙasar Niger da ƙasar Benin ta dawo ta ci gaba da wanzuwa kamar yadda aka saba. Niger ce za ta zamanto ƙasa ta biyu a cikin ƙasashen da sabon shugaban ƙasar zai ziyarta, bayan da aka bayyana cewa zai ware ziyara ne a tarayyar Najeriya, daga bisani kuma jirgin shi zai sauka babban birnin ƙasar a ranar gobe 2 ga wata. Duk da haka, abin da aka yi zargi kan cewa sabon shugaban kasar alkibla ko aƙidar tafiyar da mulkin shi ta sha bamban da ta tsohon shugaban ƙasa. Babban birnin kasar kuma ana ci gaba da ya matsa hazo akan hwashe-hwashe ko rusau da ake yi a babban birnin kasar, musamman ma kusa da hilin jirgi, inda ake ƙoƙarin sauya fasali na unguwannin da suke zaune ko suka kewaye hilin jirgin. A tun kwanakin da suka gabata dai aka sanya ranar 31 ga watan da ya gabata a matsayin ranar da za a fara rushe gidaje, kuma kamar yadda aka bayyana hakan ta kasance. An fara fasa gidaje tun daga ranar jiya har zuwa yau 1 ga wannan wata da muke ciki, abubuwan da ya ci gaba da yamutsa hazo, musamman ma talakawa masu karamin ƙarfi, yanda suke kokawa da bayyana kin amincewarsu akan wannan kuduri da gwamnatin CNSP ta dauka na fasa gidajen. Duk da cewa sun amince kan cewa idan har sun sayi gidaje a wajen wanda suke kokarin satar dukiyar ƙasa su saida ma al'ummar ƙasa. Shin menene laifinsu a matsayinsu na 'yan ƙasa wanda suka sayi dukiya daga hannun gwamnatin da take mulki a wancan lokacin? Ko da kuwa sun zamanto masu laifi, amma laifinsu ba zai kai na wanda suka ɗauki kayan ƙasa suka saida ma 'yan ƙasa ba. Wasu suna ganin cewa rusa gidaje yanzu ba shine abin da ya dace ba, duk da cewa an ɗauki wannan mataki ne domin ci gaba da gyara ƙasa da ma tabbatar da zaman lafiya, har ma da kare irin barazanan da kasar suke gudana ko take fuskanta a kwanakin da suka gabata. Batu na gaskiya, su wanda suka sayar da gidajen ko suka sayar da hilayen a lokacin da suke tafiyar da mulki a cikin kasar suna ina? Takardun gidajen suna nan dauke da kashe da kuma sanya hannu ko mace sinyaciyar na wanda aka sai hilan a wajen su a lokacin da suke gudanar da mulki. Idan har gwamnati tana da damar da za ta iya rusa gidaje, wasu suna ganin cewa yana da kyau gwamnati ta kama duk wanda suka sai da gidaje ko hilayen a wancan lokacin. Wannan ne abu wanda zai tabbatar da cewa ana kokarin yin adalci ne, domin babu yadda za a iya kasance doka akan talaka kawai ake kaddamar da ita, su masu ƙarfi ko wanda suka jagoranci ƙasar lokacin da ya gabata an kewaye su an kyale su. Tabbas wannan magana ce ta gaskiya. Adalci yana da kyau a tabbatar da shi ga duk wani ɗan ƙasa idan har ya taka doka. Wannan shine adalci da ya kamata a yi a matakin farko. Idan ya kasance wannan ya gagara, gwamnatin ta aiwatar da shi. Me zai hana gwamnati ta shirya kuɗaɗe na diyya kafin daga bisani ta fara rusa gidaje? Domin ya kasance wanda aka rusa musu gidaje suna da wasu kuɗi wanda za su iya zuwa su kama ko da haya ce idan har ba su samu damar mallakar sababbin gidaje ba. Wannan shine babban abin da ya kamata matukar aka ce ana ƙoƙari domin a ga an tsayar da adalci tsakanin al'ummar ƙasa. Babu yadda za a ce don wannan abu bai shahe ka baka koyi bayan shi, amma magana gaskiya akwai kuskure. Ministan cikin gida na arewacin kasar Libya ya fitar da wata sanarwa mai muhimmanci wanda ya kamata duk wanda suke zaune a cikin kasar su tsaya su saurara. Wata sanarwa ta ƙarshe da aka fitar wadda take da alaka da mazauna kasar ba tare da mallakar takardu ba, ta yi gargadi da kashedi akan kowane lokaci za a iya fadawa ko za a iya kaddamar da kame
a gidaje ko duk wurin da aka sani baki mazauna kasar ba tare da takardu ba suna zaune. Batu na gaskiya dai kowa ya sani kasar Libya tana dauke da tarin bakin haure wanda suke cikinta ba tare da mallakar takardu ba, fasfo bari visa. Wannan ya sanya shugabanni na kasar suke ganin wata babbar dama ce na samun kudaden shiga, suka bar ta take tahiya a hotiho. Hakan ya sanya suke kokarin su ga sun tilasta ma duk wanda yake kokarin shiga cikin kasar ya mallaki wannan takardu domin kasar ta san da zaman shi, haka zalika ta samu kudaden shiga. Idan muka diba illar da yake akwai ko irin barazanar da al'ummar mu za su iya fuskanta, idan na ce al'ummar mu ina nihin Hausawa ko masu jin harshen Hausa wanda za su iya sauraron wannan sanarwar. A nan da kowane lokaci za a iya kaddamar da kame a gidaje, wajen aiki da duk wasu wurare, musamman ma inda dai ake da tabbaci kan cewa bakin haure suna da ma'amala ko suna da alaka da wurin. Abu mai muhimmanci shine mutum duk inda yake ko duk lokacin da ya tsinci kanshi ya samu labari na wannan sanarwar, ya kasance abubuwan shi masu muhimmanci ya sanya su a wasu wurare inda ban mamaki, wato inda mawuyacin abu ne jami'an tsaro su fahimta ko su gano da su. Domin kowa da ya sani kame na kasashen larabawa da ma'aikata suke yi ga bakin haure, ana yin shi ne da manufa biyu: da kan mutane, haka zalika da kwace abubuwan da mutanen suka mallaka, kuɗaɗe, salula, kayayyakin sawa da duk wasu kadarori wanda larabawan ko wato jami'an tsaron suke da tabbacin cewa za su amfane su. Ko da kuwa ka faɗa cikin hannunsu, idan ya kasance baka faɗa hannunsu ba da wasu muhimman ababen ka ba, to abubuwan da sauki, amma su kama ka su amshe maka duk abubuwan da kake da su, wannan shine babban abin ciwo. Idan muka diba kuma illar da yake akwai wajen wannan batu, kowa ya sani dai samun takardu wanda za su baka damar zama a cikin kasar larabawa musamman ma Libya abu ne mai matukar wahala, wanda zaka dauki tsawon lokaci ko da kana da komai da komai baka same su ba. Hakan ya sanya muke gani mawuyacin abu ne duk wanda suke zaune cikin kasar su samu takardu wanda za su ba su damar zama a cikin kasar. Haka zalika wasu takardu kamar lissefa sai da wasu makamantan wannan a yanzu sun daina tasiri, kusan za a iya cewa ba masu da wani amfani ga 'yan kasar waje masu zaune cikin kasar. Baya da haka kuma wasu daga cikin 'yan kasashen waje wanda suke zaune a cikin kasar tuntuni suke kokawa akan irin matsaloli da aka rike iyakoki, wanda motoci ba su iya daukar mutane ko kuma mu ce bakin haure wanda suke kokarin su ga sun koma kasashen su. Wato matsaloli da dama sun cire. Wasu suna kokawa da matsalar canji, wasu suna kokawa da matsalar aiki, wasu kuma matsin lambar da suke samu daga hannun jami'an tsaro ita ce ta ci musu tuwo a ƙwarya. Duk da cewa suna kai kukansu ga shugabanni ko kuma jagorori na kasashensu wanda suke da cibiya a kasar ta Libya, amma tsawon lokaci babu wani abin da ya canza. Dole ne a ringa fuskantar tsangwama daga wajen shugabanni na kasar Libya wanda suke jagoranci a cikin kasar a halin yanzu. Domin magana ta gaskiya, mutanen da suke cikin kasar wannan lissafinsu ya fi karfin hankali ya dauka, kuma mawuyacin abu ne a zuba ido a ga yanda bakin haure za su ci gaba da zama cikin kasa ba tare da kawo wani sauyi ba, musamman ma yanda mutanen mu idan suka yi wa a cikin kasashe ba shakka suna yin abubuwan da ba su dace ba, wato ana yin rayuwa irin ta wuce gona da iri. Wannan shine babbar barazanar da mutanen mu suke fuskanta a kowane wuri. Matakin ƙarshe wanda zaka bi shine kasance duk wasu wurare wanda ka sani jami'an tsaro suna da alaka da su ko suna da masaniya da su, to ya kasance ka kaurace musu a wannan lokacin, domin a kowane lokaci jami'an tsaro suna iya kaddamar da kame ga al'umma ko ga wuraren da ake da tabbaci kan cewa mutane suna zaune a wurin. Saboda haka duk wani gida inda ya kasance ka sani gida ne irin inda mutane suke zaune, to idan da so samu ne ya kasance ka nisance shi. Ko wurin aiki inda kake da tabbacin cewa ma'aikata suna da masaniya akan shi, abin da yake ma sauki shine ka dan saurara, wato ka ba kanka hutu na dan karamin lokaci. Kun gani yadda sallah ta gabato, kamar yadda wasu suka tabbatar mana kan cewa lokacin da sallar wannan ta gabato, wato babbar sallah da ta gabata da 'yan kwanaki kaɗan. Sai kuma mataki na ƙarshe wanda ya kamata mutum ya ɗauka a matsayin mu na musulmai, mai zamanto masu dogaro da Allah, mu zamanto masu fawala al'amuran mu baki ɗaya ga Allah. Na tabbata duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya isar mishi, kuma duk lokacin da tsanani yayi tsanani, to insha Allah sauki na tahe. Saboda haka mu ci gaba da addu'a Allah ya kare al'ummar mu a duk inda suke.